Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, da wure ka danna mana subscribing ka hada da ƙararrawa. Da zaran mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin gaggawa. A yau ne muke gabatar muku da wani sabon labari wanda gwamnatin jihar Kano ta kai shugaba Muhammadu ƙara kotun koli, ba don komai ba. Gwamnoni da yawa sun mara masa baya akan wannan, amma mu jira mu gani zuwa 15 ga watan Fabrairu shekara 2023 wannan kotu ta ce a ci gaba da karɓar kuɗaɗe har zuwa 15 ga watan Fabrairu. Wato muna so ku tafka muhawara, mu ji irin ra'ayoyinku akan wannan batu. A wancan lokacin baya kun ji gwamnatin jihar Kano ta yi yunƙurin biyan albashi hannu da hannu. Shin wannan baya ɗaya daga cikin abin da ya sa gwamnoni suka matsa da ƙara wa'adi? Wannan batu ya jawo cece-kuce a cikin al'umma, amma muna so idan kuna jin daɗin wannan shirye-shiryen namu, ku danna mana alamar like, ku danna mana subscribing, sannan ku haɗa da ƙararrawa. Da zaran mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci.